Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barka da warhaka, barku da wannan lokaci. A yau muna dauke da wasu manyan fina-finai sababbi waɗanda za su fitowa Lahadi kenan. Waɗanda ba su shiga cikin wannan tsarin na VIP ba. Kakin dai da farko kakin mu zo da bayanai na da wani fa kawai ka wannan shafin namu ka daure ka mana subscribe da alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za ku same su a kai insha Allah. Wannan manyan fina-finai ne wanda za su fitowa a gobe Lahadi. Akwai waɗanda suke ce mana suna nesa ba su samun sababbin fina-finai, to dama ce gare su ga duk wanda yake samun wani sabon fim zai iya taɓo ta lamba ta wannan ta Libya ko kuma lambobi ga sun da a jere guda uku wanda za ka yi ɗauka kai ma mai lambar magana zai gama ko nawa za ka biya a duk ƙasar da kake insha Allah. Kuma muna saka link na group na Telegram da na WhatsApp wanda za ka iya shiga a ciki kai mai adamin magana. Idan ka bi magana insha Allah zai gama ko nawa za ka biya ka shiga cikin wannan tsarin na VIP wanda ake biyan kuɗi duk wata insha Allah. Ga duk wanda ke buƙata zai iya mana magana sai mu shi register a cikin wannan group na VIP wanda zai samu duka wani sabon fim a ranar da fim fito a ranar zai same shi a cikin group na VIP insha Allah. Kar ku manta ku mun subscribe da alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za ku same su a kai insha Allah. Ga duk wanda yake buƙatar shiga cikin wannan tsarin na VIP insha Allah lambobi ne ga sunan wanda muke saka muku wanda za ku iya ma mai lambar magana insha Allah zai gama ko nawa za ku biya sai a saka ku cikin mun gode sai mun ji ku.